kuma muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanku da ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Nawa'ib. Bayan haka kuma za mu so a ce kun yi tarayya da mu wajen nemo amsar wata tambaya da aka yi wa wani babban malami mai suna Dr. Abdulkarim Bakkar. Dr. Abdulkarim Bakkar. Dr. Abdulkarim Bakkar malami ne masani a addini kuma sanannen marubuci. Cikin wata tattaunawa da aka yi da shi game da maudu'i mai suna لماذا تتصدع البيوت wanda hakan yake nufin meye yake janyo hargitsewar zaman lafiya ne a cikin gidajen ma'aurata, ko kuma ma'ana mai kamar haka. Mai gabatar masa da tambayoyin ya yi masa tambaya akan menene ta'alikin da zai iya karawa, ma'ana dai karin haske game da wani zance mai ma'ana da aka ce a cikinsa. أننا ندفع الآلاف لكي نتزوج، لكننا لا ندفع الريالات والعشرات لكي نتثقف كيف نتعامل مع هذه الزوجة. wannan zancen yana nufin cewa hakika mun kasance mukan bayar da dubban kuɗaɗe masu yawa domin mu yi aure, amma kuma ba ma iya mu bayar da 'yan kankanan kuɗaɗe da ba su kai sun kawo ba domin mu koyi cikakkiyar wayewa akan yadda za mu yi mu'amala da wannan matar da muka aura. Dr. Abdulkarim Bakkar ya yi bayani mai gamsarwa matuƙa akan haka bisa hangensa, amma kuma a nan mu ba za mu kawo muku ba, domin mu ma so muke kuma ku bazama kuma ku ɗugunzuma ku watsu ku karaɗe ko'ina domin nemo gaskiyar wannan zancen da kuma hanyar yadda za a magance ta. Mu je zuwa.